Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK wani hannun injiniyarin Arewa Computer. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan ƙara wallafa mana bidiyo wanda zai taimake mu wajen me idan mun shiga kasuwa me ya kamata wani indicator ya kamata mu fara amfani da shi kafin mu saka kuɗin mu samu riba. Na yi muku bidiyo part 1, part 2, part 3. Wannan shine part 4 a cikin bidiyon da zan yi wajen me dangane da shiga kasuwa kar ka samu matsala ko siyan top losers ko kuma gainers. So insha Allah a cikin wannan bidiyon insha Allah zan muku bidiyo akan wani coin wanda coin din da zai iya baku kuɗi ko kan ka shiga cikin wannan coin din ta yaya zaka iya gane cewa in na saka wannan kuɗi na za su iya su dawo. So a cikin wannan bidiyon zan wallafa muku wannan abun ta yadda kowannen ku zai iya fahimtar ya zai yi. Yanzu a cikin top losers bari mu dauki wani coin wanda zai iya zo mu ga me ya kamata mu gane a cikin wannan coin din. Idan mu zo mu binciki wannan coin din mu ga ya kamata mu fahimta wannan coin din zai iya ba mu kuɗi ko kuɗin mu zai tafi da su. A lokacin da ka riga ka saka kuɗi ko kuma a lokacin da kake binciken coin lallai abu 4 zuwa guda 3 ya kamata ka fara bincika akai. Lallai ka tabbatar cewa total supply din wannan coin din guda nawa ne da kuma circulating supply guda nawa ne. Sannan kuma ka tabbatar cewa masu siyan sa mutum nawa ne. Sannan large da small da kuma medium da smallest via mutum nawa ne. To insha Allah a cikin wannan bidiyon zan yi kokari na mutukar na nuna wa mutane da za su fahimta. Kar ku manta idan wannan bidiyon ta burge ku kokari ku mana subscribing sannan ku yi mana share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. So abin da nake so na muku wannan bidiyon zan yi shi public ba private ba saboda da yawancin mutane mu an riga an yi asara ya kamata mai musu public video da za su fahimta. Wannan wani coin ne win kuma ya riga ya ba mutane kuɗi satuttukan baya da suka wuce sosai kamar kusan Friday da ya wuce da wancan Friday da ya wuce wancan na sama kusan sati biyu win ya taka rawa gani ya ba da kuɗi a gurin nan. Idan muka lura a nan gurin idan muka dawo chat ɗinsa za ga yadda ya ba mutane kuɗi da kuma adadin yadda ya karya mutane. So bari mu je kamar misali 1 week ya gani win ya ba da kuɗi irin almost har $62 ya kai. To babu yanzu abin da ya rage mana a nan gurin shine za mu je mu binciki wannan coin mu ga ta ina zai ba mu kuɗi ko kuma mun sa kuɗin mu za su iya su dawo. Na farko za ka fara zuwa inda aka ce maka information. So idan ka zo kan information za ka zo nan gurin za ga market cap na wannan coin din, za ga circulating supply, za ga kuma max supply. So bari mu ba ku wani sirri a nan gurin. Max supply da total supply za ka fara kalla. Total supply din ka ganshi nan gurin sannan kuma max supply ka ganshi nan sannan circulating supply ka ganshi nan gurin. Duk wani coin din da ka tabbatar da cewa misali total supply ya zo ya corresponding da me circulating supply, wannan coin din ba wani coin ne wanda zai iya gaba ka wani times 10 times irin 5 irin 20 irin times 50 haka. Misali ka sa 100 zai zama 150 250 sai wahala. Of course saboda me wannan circulating supply ma'ana yawancin coin din da ake siya a hannun mutane kwaya biliyan 2,780 da kwaya biliyan 2,748,300. So kuma max supply ɗinsa kwaya biliyan 5 ne. So kaga kenan har yanzu yana sa da wajen gudan biliyan 3 wannan coin yana nan hannun su. So dan ka siya kai holding wannan coin wannan yana nuna maka cewa idan kana da kuɗi in kai hakuri coin nan zai zo ya backup ya baka riba, musamman in ka riga ka karanta chat nashi a baya kaga irin background da irin rawar da taka. Sannan kuma zaka zo ka fara shiga cikin inda aka ce maka mun fita cikin coin din. So bari mu search din da mun riga mun san sunan shi, bari mu je trade. Na riga na san sunan coin din, bari mu gani. So bari mu shige shi kamar haka sai mu shiga chat. So anan muka tsaya bari mu kuma nan gurin ya nuna maka awa 1 awa 2 minti 15 chat nasa ne ma'ana rawar da taka awa 1 rawar da taka wanda in ka taba mode nan za a baka gasu nan zai ka zaba lokacin da kake so kai bincike. Na muku bidiyo a wancan. So mun riga mun gama da information. In ka zo information za a baka duk wani history na wannan coin din kuma na maka bayanin cewa ka tabbatar da cewa idan kana akan total supplier da kuma circulating supplier hankalin kai kalle wannan abun. To mun san cewa max supply suna nufin gaba ɗayansa kuma total supply ɗinsa gashi. So max ɗinsa da wanda suka yi bonin gaba ɗaya nan kuma ga gashi idan an cire nan sana da kwaya biyu wani abu kusan dai akwai 100 billion a hannunsu tunda an yi shi 5 billion ne.
sorry akwai 1 billion a hannunsu. To abin da nake so da kai a nan gurin ka tabbatar da cewa yawan coin din yawancinsa misali in an yi kwaya 100 ya kasance masu shi suna da kwaya 60 ko 50 ko 40 da ko kuma 30 da kasance ba su da hidiya. In ba su da hidiya ba da za su yi kokarin marketing kuma su yi links a exchange da a daga wannan coin din. So abu na farko, abu na biyu kuma da zamu yi na gaya muku wannan bayan mun riga mun duba wannan information, abu na biyu da zamu ƙara zuwa mu duba shine zai mu zo mu duba inda aka ce transaction data. So a nan gurin ba akwai abubuwan da nake so in mana bayani a nan gurin. Ya zama dole mu kowanne mu ya san me ake nufi da money flow analysis, money flow analysis. Wato kuɗaɗen da suke shiga da ake nan da zaka iya gwada kasuwancinka da su, da ake yaran kasuwancin da su a nan gurin shine an ƙididdige su 10% su ne large. In aka ce large an nufin manyan da suke siya, sannan aka zo aka ce ma large sellers, large buyer sun yi corresponding, suna siya a 10% kuma suna siyarwa a 17%. Kaga dole za a tafiya biri a yashi, za a yi da banja ka nan gurin. Wannan coin din zai dade bai ba mutane kuɗi ba. Da mun samu kamar 20 na mun samu 10 kenan yana nuna cewa mutane suna sa kuɗaɗe da yawa a cikin wannan coin din. So wannan shawara ta rage ga mai shiga rijiya, iduro ta kane ko kuma sa igiya. Ina maka analysis ne, ma'ana ina koya maka abin ne. So sai kuma ka ce ma medium buyer, medium 'yan tsaka-tsaki, su ba su ce sun sa kuɗi da yawa ba kuma su rage kuɗi da kaɗan ba. Sai mu zo medium sellers, ana ma hanyar corresponding, siyarwar su ya fi siyan su yawa. Kaga dole za a tafiya buri a yashi a nan gurin. Haka yana nuna ma ba wai coin ba zai ba kuɗi bane ba, sai ka duba kuɗin da za ka rike zai dan ɗau lokaci, ma'ana kwanaki, sati, kwana 1, kwana 4, kwana 5, sati 2, sati 1, wani zama hawa ta ɗaya ma, amma dai ba zai ɗau lokaci ba. Sai ka zo ka duba kuma small buyer, sai ka zo ka duba small sellers. Kaga nan an sake corresponding a nan gurin. Sunan gwara nan ma dai small sellers nan 2022, nan 20 suna siya a 20%, suna sai da a 22%. Kaga sun dan haura abin da suke siya. Da haka wannan yana nuna ma cewa siyar da coin da ake ya fi siyansa da ake, kuma ana buƙatar siyansa in kafin ka shiga kasuwa. In kai split trader ne, abin da zaka fara kalla sai ka gane cewa ka fi son buyer din su fi me sellers din yawa. So wannan shi zai sama kana sa kuɗinka 'yan lokuta, 'yan awanni, 'yan mintuna, 'yan kwanaki kaɗan zai maka wasu kuɗaɗen da kake taɓa baka yi tsammani ba. To ina tunanin wannan analysis da na nuna mutane zai matuƙar ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen shiga kasuwa. In suka tashi shiga kasuwa, saboda kada su dinga yi suna samun problem. Titti kasuwan da kuke gani still idan kana yin ta dole ne ka dinga samun kasuwancin nan, dole ka dinga samun riba da faduwa. Da haka nake cewa insha Allah na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da next video insha Allah za mu ga me ya kamata mu dauka a topic din mu na analysis, ta yadda za mu ga ya za a kowa da kansa iya analysis a cikin ɗan ƙaramin lokaci ya shiga kasuwa ba dan ya samu problem ba. Sai mun haɗa ku bidiyo na gaba. Arewa Computer.